Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. A yau zan nuna muku wani settings mai muhimmanci a cikin WhatsApp. Mutane na amfani da WhatsApp amma ba su san wasu settings ɗin da ya kamata a ce sun sani ba a ciki. Mu je dai kai tsaye nuna muku yadda setting ɗin nan yake. Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗin da kake amfani kamar haka. Daga can sama ga wasu ɗige-ɗige nan guda uku ka taɓa ga inda aka rubuta settings nan ka shiga. Kana shiga inda aka rubuta settings na farko da zan fara nuna ma ga wani guri da aka rubuta privacy. Daga ƙasan privacy za wani ƙaramin rubutu za ku rubuta block content disappearing message. Misali za ka taɓa inda aka rubuta privacy. Kana taɓa privacy ga wani guri nan da aka rubuta read receipt. Daga ƙasan shi an yi ƙaramin rubutu a rubuta if you turn off you want to send or receive read receipt. Read receipt are always sent for group chat. Misali shi wannan abin amfanin shi idan ka kashe shi haka ba za a rinƙa ganin ka online ba. Mutane da dama suna amfani da WhatsApp ana turo musu saƙonnin suna hana su yin wani abu, su rasa yadda za su yi a turo musu saƙo, suna son su mai da saƙo to kuma ba su da lokaci, ko an tura saƙon ba za a ga saƙon ba. Idan ka danna wannan, idan an ka tura saƙo ko kuma ka shiga ka ga saƙon mutum, shi can ba zai ga alamar ka gani ba, sai dai ya ga ka mai responding, wato ka maida mai saƙo. Sai dai ga kawai an maido mai saƙo. Settings kuma na biyu shine za ka shiga inda aka rubuta chat. Idan ka shiga inda aka rubuta chat, akwai mutane masu tara chatting da yawa, misali phone ɗinsu ko kuma cikin file manager ɗinsu na kan wayansu yana cika ka rasa yadda za ka yi ka goge. Ga inda aka rubuta chat history za ka shiga ka goge shi wannan history ɗin, za ka samu space akan wayanka a ciki. Sai kuma settings na uku, ga wani guri nan da aka rubuta account. To inda aka rubuta wannan account ɗin, ga wani guri nan da aka ce email. To shi email ɗin yana da matuƙar amfani saboda banning ɗin kamfani, idan an yi banning ɗin number ka za su tura ma saƙo ta email ɗinka in za su ka maido da shi WhatsApp ɗin naka cikin sauƙi. Ga 2-step verification, shi kuma wannan 2-step verification na amfanin shi da in za ka yi login, wani zubin kuma in za ka shiga za su tambaye ka cewa ka sa 2-step verification. Ga inda aka ce change number, misali in kana son ka canza wata number ba tare da ka yi login out ba, ga inda aka ce old number with country code, za ka sa tsohuwar number da kake amfani da ita, tsohuwar number kan WhatsApp ɗin wanda WhatsApp ɗin yake a ciki. Don kuma aka ce enter your phone number with country code ɗin nan, aka ce ka sa sabuwar number da kake son ka yi amfani da ita da code ɗin ƙasar ka. Misali in Najeriya ne ga yanan 234, in kuma Ghana ne da sauransu Niger 227 ne misali haka. Ga kuma inda aka ce add account ɗin nan, shi kuma za ka iya sa wani sabon account naka wanda kake son ka yi linkin a ciki, kamar account guda biyu, kana da nambobi guda biyu ba ka son ka yi amfani da wani WhatsApp ɗin sai ka yi amfani da ɗaya. Ga delete account, misali in za ka yi login out sai ka shiga ka danna ka yi login out. Idan yau ne fara shiga wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna mu subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mu subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna mu like. Ma da bidiyo na gaba.